Fatima. Allah ya sauri ki zo mu tafi da Allah. Kin san yadda hanyar in yamma yayi ba kyau take da shi ba wallahi. Me gida gani nan? Lokaci yana ta kurewa kuma hawa. To ko ke fa kin da kin goma hanya da sake da kin. Oga ga su nan kuma da ganin su duk akwai kaya a jikinsu. Ƙwarai kuwa oga. Kai akwai kuɗi a jikinka? Akwai oga. Kai fa jikinka? A'a wallahi kwandala ban da shi ko abinci wanci ba. Baka ci ko abinci ba? Gaskiya ne ba magana. Malam kai fa? Oga ni ban da komai ba abinda na zo da shi haka nan nake. Komai ban zo da shi ba. Baka zo da komai ba? Ba abinda nake da shi oga. Ke taso nan. Kai ki ce an ce ki taso kina ma mutane Tuce oga na magana. Ke budurwa ce ke koma ta aure? Ta aure ce. To ina mijin naki? Ba shi nan. Kai ne mijinta? Ba ni bane wallahi ba ni ne mijinta ba. Ba kai ne mijinta ba? Oga ni ne mijinta. Ni ne. Kana ci ina magana shine ba za ka zo ba? Oga wallahi ni ne mijinta. Zo nan, kawo nan. A shi kauce oga na magana. Kai ni dawo. Kun san me yasa na kira ku anan? Ha oga. Kun ci albarkacin na san darajar aure. Ku tashi ku kara gaba kun ci albarkacin aure. Oga wallahi mata na ne. Kawai shi bane. Oga mata na ne baka tafi da ita ba. Shut up. Baka da mata kuma baka zo mana da ko sisi ba. Dan haka a kashe ka da bindiga yayi sauki da yawa. Kai ci gudu. A sare min kanshi. An gama oga.